Barkanku da zuwa tashar mu ta Hasumiya TV. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da faɗakar da ku, nishaɗantar da ku da kuma ilimantar da ku. Karatun burji ko taurari fitowa ta biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a karatun burjinmu na farko mun yi magana akan sanin ilimin burji. Mun koyi magana akan yadda ilimin ya samo asali da kuma abubuwan da ya ƙunsa. Kamar yadda muka bayyana, Allah ya rarraba mutane akan ɗabi'u guda 4 da kuma taurari guda 12. A yanzu za mu yi magana akan ɗabi'u da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum a kansu. Wannan ɗabi'un dukkan wani ɗan adam Allah ya halicce shi akan ɗaya daga cikinsu. Shi yasa za ku ga wasu mutane da yawan fushi, wasu da yawan yafiya, wasu da yawan haƙuri, wasu kuwa za ku gansu da riƙon amana, wasu kuma da cin amana. Wannan duk ya alaƙantu ne da ɗabi'un da Allah ya halicci mutum a kansu. Wannan ɗabi'un da kamar yadda na bayyana a baya guda 4 ne. Akwai mutane masu ɗabi'ar turabi, ita ce da Hausa ake cewa wannan ƙasa kenan. Akwai mutane masu ɗabi'ar ma'i, wanda ita ce ake cewa ruwa. Akwai hawa'i, wanda a Hausance ana kiranta da iska. Akwai kuma nari, wanda a Hausance ana kiranta da wuta. Akan waɗannan ɗabi'un guda 4 ne Allah ya halicci ɗan adam, kuma kowane ɗan adam da yake a doron duniya ya ɗabi'antu da ɗaya daga cikin ɗabi'un nan guda 4. A wannan abubuwan guda 4 kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce su ne kuma ya saka su a matsayin abokan rayuwa ga ɗan adam. Ga misali, idan ka ɗauki ƙasa, ita ce mafarin halittar ɗan adam, kuma ita ke ba wa ɗan adam tsirrai. Ruwa kuwa shine asalin abin da ke wanzuwa a cikin jikin ɗan adam, kuma shi ke jiƙa ƙasa domin samun tsirrai. Ita kuma iska, ita ce abin shaƙa ga ɗan adam da kuma tsirrai. Kuma za ku ga daga lokacin da ɗan adam numfashinsa ya ɗauke, daga sannan rayuwar shi ta zo ƙarshe kenan. Ita kuma wuta, ita ce ke haskawa, ita ke haska duniya, kuma ita ne ɗan adam yake samun cin wasu abubuwan daga cikin halittu ko tsirrai. Domin akwai wasu abubuwa wanda dole sai an gasa su ko an dafa su da wuta sannan su zama abinci ga ɗan adam. Ku biyo mu a shirinmu na bayani akan burji a tashar mu ta Hasumiya TV, domin mu kawo muku bayanai na ɗabi'un nan guda 4 ɗaya bayan ɗaya, da kuma sauran bayanai da suka ƙunshi burji. Za mu yi bayani akan taurarin nan guda 12 da kuma siffofinsu, da kuma yadda mutum zai gane shi cikin wani tauraro yake. Sannan kuma za mu yi bayanai akan harfan sunayen ɗan adam, domin su ma suna tasiri sosai a cikin rayuwar ɗan adam. Ku dai kawai ku danna mana subscribe, mu kuma ba za mu gajiya da faɗakar da ku ba, ilimantar da ku da kuma nishaɗantar da ku. Mun gode da sauraron tashar mu ta Hasumiya TV.